fita zaki ki bar min gidan ma kina ji na ina faɗa? In ba ke ba ya riga da ya gama rayuwarsa. To a sarkin zance zaka fara kenan ko? Yanzu in ne ta ma ta fara sa baki a cikin wannan al'amarin nan. Wannan abun da yake matukar jamu na wannan. Hakuri za da zamu dai. Allah ya kawo abin. Allah lafiya ba. Daga ka tsaya ma. Ka ga na canja maka. Na zama yarinya. Ba gidan su Mubina ne suka ce. Ka fito kamar ya. Gidan su Mubina ne suka ce da ma an kullo magabata. Shi ne ce bari in zo in gaya. Ka daina sa damuwa a ranka. Ni dai fata na kawai ka rike min alƙawari. Amma ba zan taɓa bari a aura min wani ba. Mubina, duk da na rasa ki, ban san inda zan sa kai ba. Wallahi ba na tsammani zan iya rayuwa, mutuwa zan yi. Ka daina faɗin haka. In Allah da za mu samu mafita. San da zuwa. Mubina, ina so ki riƙe alƙawari na, kar ki taɓa mantawa da ni a rayuwa. Domin ina matuƙar son ki, ina ƙaunar, ina alfahari da ki. Na ga Abba ya dawo. Ki tashi ki shiga gida, na ga ran shi kamar a cikin shi. Zan je. Gode. Zoram, ko za ki koma ne? Me nace miki akan yaran nan? Nace me nace miki akan yaran nan? Tambayar ki nake me nace da ki akan yaran nan? Wa nace miki tura magabatansa ba in dai har zai rinka zuwa gurin ki zance. Dama ya ce. Ya ce me? To bari ki ci ga miki. Abin da kuke yi min da yaran nan, abin da kuke min ya ishe ni. Ya ishe ni. Kun kai ni bango. Duk ɗan adam ɗin da aka takura masa aka kai shi bango, wallahi la ilaha illa huwa sai ya yunkura. Kun kai ni bango. Da haka mutum yaron nan ya ƙara dawowa ƙofar gidan nan, wallahi sai na yi maganin abu, zan kawo ƙarshen abin. Da haka duk lokacin da na ƙara ke ko daga yanzu ni zan ɗau mataki, abin ya ƙare ya ishe ni haka, zan san yadda zan yi. Soyayya ni zaki dan halakka fasa. Malam ɗan tsaya, abokina ya. Ya ne? Daga ina? Wallahi abin da aka saba ne abokina, na zagaya duk inda nake tunanin zan samu aikin nan. Amma har yanzu shiru ne wallahi. Ba labari. Wallahi. Kai, oh my god. Kasar mu kenan. Gashi duk digiri din mu amma aiki ya gagara. To ya dai. Ni an na hakura ma wallahi na aje. To aka sai ka hakura ka aje su. Dan sai dai kawai mutum yayi karatu saboda
kawai amfani kansa ba wai don tunanin samun aiki gashi dai ya ci a ci already an samu aikin nan amma gashi ba aikin wanda kai kana nema ma ni dan na fi ma da ka za a ci gaba da fama addu'a za mu ta yi kawai amma ba komai akwai Allah abu masa duka lamarin Allah da zai kawo sauki ba mu da ƙarasa gida ba mu da mu ƙarasa kuma na dan bi ko an ce ba ta zo ba. Ba za ta zo ba. Ok, shi kenan na gode kaji. Dan da zuwa. Wai kai Nasiru ne, saurayin Mubina. to sai aka yi me Wajen Mubina ne. Ba an ce mun ma ba ta. ni nace kar ta fito domin tana biyayya gare ni kaga ta haifi kenan ta zama ƴar halak domin ta mun biyayya. Haka ne. Wannan dalilin ne yasa a koda yaushe nake alfahari da ita. Saboda ba wa kai ba ma wani tana yin biyayya. Dan Allah baba, na roki wannan alfarma. Kana wani magana kana ɗarewa baya, ka matso kusa da ni ka ji abin da zan gaya maka. Kana da biyayya a rayuwarka, ka gane ko? Ni na cika buri cewa idan har ba za ka turo magabatanka ba su zo same ni, to ba zan ɗauke ta maka ba. Baba ba magana yaudara, ina kan kokarin hakan. Insha Allah kwanan nan za a turo magabata. Ina nan ina neman aiki. Insha Allah kwanan nan za a zo a yi magana baba. Ai hakuri dan Allah. To baka je kai gara ba ka dan nema ya za a yi madu gabatin ka ma in ka ga musu zo. Ta yiwa ce baka da sana'a. Ta haka ni na yanke. Ita ba za ta fito ba har sai ka turo magabatan ka. Allah baba. Mun zauna da su. Dan girman Allah baba. Kar ka raba ni da Mubina. Mubina wallahi ina son ta. Ita ce rayuwa ta. Wallahi ba zan iya rayuwa in ba ni ita ba. Dan Allah abba kai hakuri. Insha Allah kwanan nan za a tuno. Ina nan ina neman sana'a. Sannu tattabaru. Dan Allah kai hakuri. Nace sannu tattabara. Tara kwai tara da tara. Masu salon soyayya. Ko kai ne ko kai ne jikan majanun. Ita kuma Laila kai majanun ko? Masu iya soyayya. To kaga in dai soyayya ce. Dan kurina farcen dan kuri na kai ba, amma ni ba zan bari ta fito maka zance ba tare da ka turo magabatanka mun zauna da su akan auren ku. Baba to yanzu idan ka raba ni da Mubina zai dan Allah kai hakuri.